Da wanne irin abu Nura M Inuwa ya zarce Umar M Sharif a harkar waƙa? A yau masu sauraronmu muna so mu ji ra'ayoyinku akan Nura M Inuwa da Umar M Sharif. Nura M Inuwa da Umar M Sharif sun kafa matuƙar tarihi a cikin masana'antar Kannywood shekaru da dama. Hakan ne yasa kowanne daga cikinsu suna da matuƙar masoya sosai. To masu sauraronmu, hakan ne yasa muka yi duba akan waɗannan mutane mutum biyu waɗanda suka yi matuƙar fitowa a cikin duniyar Kannywood a harkar waƙa, wanda za mu iya cewa babu wani wanda bai san Umar da Nura ba, an mace sunansu. Muna so masu sauraro ku faɗa mana shin da me Nura M Inuwa ya fi Umar M Sharif, domin lokuta da dama ana ganin Nura M Inuwa shine sarkin waƙa, a wayansu lokutan kuma ana ganin Umar M Sharif shine sarkin waƙa. To masu sauraro, yau muna so ku bambance mana menene bambancin tsakanin Nura M Inuwa da Umar M Sharif. Kada ku manta, inda za ku ba mu amsa a ƙarƙashin wannan bidiyon ne ta sashen comment. Sannan kuma kada ku manta ku yi liking, sannan kuma ku yi subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwa a kodayaushe mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suka shafi manya-manyan mawaƙa na Kannywood. Mun gode sosai. Sannan kuma za ku iya tura wannan bidiyon zuwa sassa na sada zumunta domin sanar da mutane su ma su faɗi ra'ayinsu game da waɗannan manyan mawaƙa na Kannywood. Allah ya bar mu tare. Mun gode sosai da irin gudunmuwar da kuke ba masu sauraro. Mun gode. Wallahi ta iya murmushi, ban san ganin ta tana fushi, da ta shigo ko zai ta kamshi, ban haƙuri gun wanda zai kushe ni na Aisha Indodo. Kai ra'ayinka kake faɗa, Ko a gaban wazin faɗa, gana maka ɗauke ɗan. ta toshe dukkan kunnuwana, ba na ji ba na gani kan Aisha ta wa Indodo. Indo Aisha, ba shi zamar ƙauna ya sha. Aisha Indo ɗan mata. Indo Aisha, ba ni zumar ƙauna na sha. Indo Aisha ta. Indo Aisha, ba shi zamar ƙauna ya sha. Aisha Indo ɗan mata.